Mai sauraro barkanmu da warhaka. Zainab mai agogo ke farin cikin kasancewa da kai don kawo maka gajerun labarai daga alƙalamin Zulai Sabitu a wannan channel mai suna Taskar Mai Agogo. A wannan lokaci za mu mayar da hankali wajen kawo muku labarai masu ban tausayi da taɓa zuciya. A wasu lokutan kuma, labaran za su kasance true life story, wato dai waɗanda suka faru a gaske. Muna fatan za ku kasance da mu tare da ba mu haɗin kai kamar yadda kuka saba. Muna maraba da gyara ko shawarwari daga gare ku. Mun gode.